wannan ko dai dogon sumayi ne. Ga da nuna abu da amma jiki baya motsi. Ya haka kenan? Ina ba zan kyale shi haka ba. Yi magana, bude baki, yi magana. Me na wannan kallon? Yadda ka bude idanu haka zan sa ka bude bakinka. Ga mai ina kula da suke to. Fada mana, ba za ka bada ba? Fada ma! Maza fada! Kai, baka san labari na bane? Bai ma kamar kwallo haka ne wasa da shi. Balansana kai dan banza? Yalla bai in ka gane lantarkin zai iya mutuwa. Ba zai mutu ba ai. A rage yake daga nan wajen. Yalla bai, da alamu ka gaji. Ka sha dan kofin barasa sai ka ci gaba. Haka ne, je ka kawo min yanzu. Kai, zuwa lokacin da zan hanya ba ta da dawo ka tabbatar ka bude bakinka. Gaskiya ta fito. Ko wanda kofe shin a tarugun fesa ma. Kamar hankaka haka zaka koma ihu. Ha ha. Hamagon banza. Yalla bai da gaske kai wasa da bai kamar kwallo? A goyen waje ne yake bai. Amma a waje na abun wasa ne. Ka san sau nawa ina dasa shi a benci kuwa? Kai, akwai wata budurwarsa. Sunanta Roxana. Akwai Sura. Haka na sa ta kware min. Muka rena masa hankali akan cewa za ta Dubai. Ni ko na kai ta wani hadannan gida a District Nagar. Ashe da ma tana tare da kai. Ai Roxana kan akwai Sura. Ya dai kai. Me kake kallo haka? Sai wani kallo na kake kamar na yi duka wa budurwarka. Na naushe ka fuska ka ta lotse kamar tuwo. Kana jin ka kamar wani kai jan wuya ne ba? Ai, bai san na ga ire-irensa bila adadin ba. Sha bara saka iya sha domin shanka na ƙarshe kenan. Yalla bai idan ya dawo hayyacinsa ya gaya mana inda kudaden suke kenan ka san mu nawa zai zama. Ya wuce na siya muku alewa. Yalla bai ya zaka ce haka? Jiya fa cewa kai zamu raba. Wani batun rabawa kake? Kenan aka rage ma hanya a kafi babur sai ku raba kuɗi da matuƙi? Naga waje nawa ne, shirin nawa ne, kasada ta wace, lantarkin nawa ne, saboda haka kuɗaɗe dole su zama nawa. Kai, ni fa mahaukaci na kan kuɗi. To barka sauka. Kana masoyin nawa? Shi ne kamar ne? Mu masoya kai kuma jarumi. Fina-finai nawa kai hamago? Ko wace ni jarumi ne? Kai, yi rawar molo. Man iya rawar ba. In kana so zan iya karawa. To dama ya kadawa kusan kowa ma ya iya. Ban baki. Kai, me yasa sautin kake girmama? Saboda girmama ka ne. Kai, idan har ba za ka ba mu ka san ba, to fa cakwakiya za ta tumbatsa. Rike wannan, ku taho. Me yasa kai masa ba daɗi haka? Sai gobe za ka ga sakamakon hakan. Abokai, daga yau har zuwa ranar auren ɗana kowace rana shagali za a yi ta yi ba bautawa. Aikin banza, kada jin shi ko? Wai biki shagali in ba kudin suka kare. Kenan ni da yarwa ta bana zamu yi? Ta ya dukiyar mai gida za ta zama taka? Yana zaman shekake za ta zama. Shagali. Aboki. Gaskiya ka watsake sosai. Na yi farin ciki. San kama albarka daga Bole Baba. Na suburbuda maka albarka. Yau kai ne da miƙa wuya haka da yin amanna. Mutane suna sauyawa banu. Sauyi yana zuwa. Aboki, kalli yadda ɗana da kuma ‘yarka suke cikin farin ciki. Barka. Yaro, na kasa jura kallon wannan haɗi. Kawunan na sa ɗaya? Lissafi da haɗi duk za su sauya. Na gane, baba mai fatari ne ba? Warai, maza je ka shirya. Yalla bai dimpul. Kai fa tamkar jarumi ne yalla bai. Haka ake cewa da rana. Da daddare kuma ya rawar molo ko kuma ka sha su burbuda. Kai hakuri yalla bai. Duk wannan hamagawa ne suka janyo. Duna kura sa Hyderabad. To kai ne kake anan? Bai ne fa yace in zauna. Kai dan tawaga ta ne ko dan tawaga sa? Dure na tare da shi ni dan tawagar ka ne. Ka hadu fa. Bai yana kasar rumfa ya ce in kira ka zo yanzu nan. Oh, kenan ka zama dan gaman goshi. Dole ne wani abu akan wannan yaron. Tabbas zan yi wani abu akan ka. Mai gida feda? Ya kai. Yalla bai. Bai na faɗan wani sirri a ƙarƙashin rumfa. Ya ce kada kowa ya je. Sirri ake yi? Dimple, a Atlantic 105 wani malami zai zo mai suna Baba Mai Fatari. Ka ba shi waɗannan kuɗaɗen, ka ce ya yi maza ya bar nan wajen. Me yasa? Shi ɗin ya kasance dangina ne. Da na nuna masa takardar ɗaurin auren Anjali, sai ya ce wannan aure akwai haɗari a ciki. A yanzu na ji cewar ban yarda da maganarsa ba. To amma idan shi Banu ya san wannan, zai dakatar da auren. Yalla bai, ina da wata ƴar tantamato. Idan dai har auren da matsala, an ya Bole Baba ba zai gani ba kuwa? Wannan ai ba abin da ya sani. Matar Banu lokacin sa'a da ya zaba domin aihuwarta ta haihu a ranar, amma tana aihuwar Rohit ta zama shekaggiya. Wannan malamin ƙarya ne. Kawai dai ya shiga harkar ne domin ya ci abinci. Wace magana kake haka feda? Kwarai labai, a sirrance na lalaba na saurari sirrin su. Ya ce kawai a rufe maganar ai auren Rohit din a haka. Da fara ka ce ka kawo min Baba Mai Fatari ko nawa ne a bashi ya zo nan. To shikenan.
wani malami ne? Karkada muna san shi. Mara balale baba mai fatari mara balale. San barkar fatari san barka. Baba ga dana Rohit. Barka dai baba. Me nake gani haka a fuskarsa kan borin ibtila'i. Ibtila'i. Kamar ya wani irin ibtila'i? Kenan kai baka ga ibtila'in ba kuma kai babban malami ne. Banu me kake bada haka? Gaskiya mana. Ka sa na sai rijiyoyin mai 30 amma 3 ne kawai da mai sauran fa. Ba sa da mai ne shi yasa. Kai ne ka sa kwanan watan aihuwar matata. Kai ne amma ta zama shigaggiya. Me yasa to? Lokacin ta ne yayi shi yasa. Kai ma lokacin ka ya kare tare da ni. Mazaban nan wajen. Banu ni kake ciwo zarafi. Tun kafin na maziye ka bandan. Yawa. Kana ji baba? Nan da kwanaki 4 da na zai aure baba. Aure? Wace ce yarinyar? Kawu? Baba ga amaryar. Gaskiya kwata-kwata ba su dace ba. Waye babanto? Aboki. Ka wuce ka? Kai Dimple. Badara kai ne. Da duniyoyin za ka yi wasa ko na gaya maka kada ya auren nan. Ni gaskiya ban yarda da waɗannan abubuwan ba ne. Ni na yadda. Baba, shin akwai mafita? Akwai. Amma wannan mafita tana da wahala sosai. Ba matsala baba, ina jin ka. Za a daura wannan yarinyar holokon aure a kwanan watan da aka sa. Bayan sa'o'i 24 ibtila'in zai warware. Angon zai zama shekage daga baya sai aura mata wanda ake so. To ai shikenan sai mu je a sarrance a ɗora mata aure da wani. Ba zai yiwu ba, za mu yi wayo wa ɗan adam, amma ban da taurari za su mu daga sama. Ko ba haka ba baba? Gaskiya ne. Ya kamata mu mata ba tsare-tsare da al'adun nan. Taron aure za a yi a gaban kowa. Hakan ne kadai zai kawar da wannan ibtila'i. Daga kan ma'auratan. Aboki, amma hakan zai yi kuwa a wajen da ya kasance ba kasar ba. Waye za mu samu mu aurawa? Da kai mutum daya. Akwai. Dimple waye. Masoyina Sinu. Ba zai yi ba, Sinu, ba zan taba auren shi ba, na tsane shi. To ba shi yasa ya kamata ki aure shi ba? Idan kika aure shi, zai zama shekage. To idan ita ta yarda shi zai yarda ne. Kada ka damu yalla bai, ni zan sa yadda. Da yake shi din zarare na kan kulare. Kuma nawa ne za mu bashi ka shawo kansa? Abinda za a bayar miliyan 10. Miliyan 10? Kwarai. Dan ni ne zai iya ya rufi miliyan 10. Inda kai ne sai dai ya dirham miliyan 10. Ba bukata same shi. Wace magana ce aka yi labai? Mana, yar bai fa zaka aura. Akan rufi miliyan 10? Hakan ma holokon aure? Gaskiya ya labai, kima ta bata cikin wannan yarjejeniya. Da kake nufi to? To ni me zan ce? Ni da ba abin da zan samu. A matsayin ka na masoyina, kima ta laka duba ba kimar ka ba. Tukunna kana kallon miliyan 10 sai ka rabu da ita? Wai to, me amfanin wannan holokon auren? Mutuwa zan yi ne? A'a, ka ga matabuwa kan ya tsaka dan guzure. Inda haka ne da shine zai aure ta. Ka daina wannan azancin shirman. Mutum mai miliyoyin kuɗaɗe ba zai wannan kasadar ba. Na ce masa zaka aure ta. Zaka min haka a matsayin masoyi ko ba zaka min ba? Shikenan labai, domin kimar ka, kima ta zan sheke ta. In ce da ba za ka nemi wani kaso ba. Ina duk kudin naka ne ban bukatar komai. Ka zama shekage ma mai komai. Ya labai kace. A gyaza ne komai ma ba? Komai yayin labai. Nagode. Yanzu nan zan je sanar da su komai. Ba ni kamara ba. Kana zama shekage za a rara mun mari na lahira. Ya dai? Ka amince? Ban san me Dimple ya gaya maka ba, amma an ce bayan an ɗaura auren nan da kwana ɗaya zaka mutu. Ba komai yayi, tunda zan zama mijinki na kwana ɗaya, wannan ya wadatar. In ga